Du'a'us safar, addu'a da ake yi a lokacin halin tafiya. Ta farko da muka karanta du'a'ur rukub ne, abun hawa. Lokacin da ka hau ba a fara tafiya ba sai kai addu'a. Ita kuma wannan abun hawan ya fara motsawa ta sai a karanta ta. Shi yasa zamu ga wasu airlines suna wannan, kaman Saudi Air suna kunna ta, Egypt Air suna kunnawa. Misali za ka ga akwai airlines da in kusa tashi ko an fara tafiya sai ka ga an yi playing wannan addu'a ana karanta, kuma suna displaying akan screen. Kuna bin addu'a kamar a yi reminding mutane cewa jirgi ya fara motsa, ku karanta wannan addu'a. Wannan tunatarwar abu ne mai matukar muhimmanci. To wannan du'a'us safar lokacin da aka fara ne. Wannan hadisi riwaya ne na Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhu, kaman hadisi na baya, sai dai shi wannan yana wurin Imam Muslim ne rahmatullahi alai, a hadisi na 1342. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yake cewa mutum daga abun hawa ya fara tafiya sai a ce Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma. Ko subhanalladhi sakhkhara lana hadha, sarki ya tabbata ga wanda ya sauwake mana wannan, ya kore mana shi, muke sarrafa shi yadda muke so. Wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu da ikon sarrafa ba dan ya kore mana ba. Yanzu ka duba mota, kana iya reverse da ita, ai sarrafawa ne. Kana iya kwana, duka menene? Sarrafawa ne. In ba sarrafa ta za ka yi reverse da mota, ai Allah ne ya sauwake mana. So duk wannan yadda kake juya ta nan korewa ne na Allah, kuma a cikinta ka buɗe ta, har ma wata ka kunna AC a cikinta, wani ma ka sanya wa'azi kana ji, in ka kammala ka koma ka ji kuma labaran duniya a cikin tashar rediyo. Ai duka sauwakawa ne. Wata ma har a kwantar da sit ɗinta a yi bacci a cikinta, wata har tana da ɗan ƙaramin fridge a cikinsa da za a sa abu ya yi sanyi. Ai kai ka san sauwakewan Allah ne. Mafhum? Tayyib. Duk inda muka ga technology karfa ya mantar da mu Allah, saboda shi dan adam da yayi wannan abun Allah ne ya sauwake masa ya kera. Inda Allah bai bashi bai isa yi ba. Kuma sinadarin da aka kera duk wani ci gaba a duniya daga cikin halittun Allah aka dauko raw materials din aka kera abin da za a kera. Shi kuma Allah da ya halitta bai kwaikwayi kowa ba, kuma bai nemi raw materials a hannun kowa ba. Shi yasa shi Allah al-Fatir ne kuma al-Khaliq ne. Duk sunayen Allah ne. Shi ya yi halitta ba tare da ya kwaikwayi halittar a wajen wata halitta da ta riga ya halittarsa ba, saboda Allah Allah ne. Don haka wa inna ila rabbina lamunqalibun, zuwa ga mahaliccin mu lalle mu masu komawa ne gobe kiyama. Anan ma an ƙara maimaita ayoyin suratul zukhruf bangaren aya ta 13 da kuma ta 14. Allahumma ya Allah, inna lalle mu nas'aluka, muna roƙonka fi safarina hadha, a cikin wannan tafiya, albirra, nagarta, wa taqwa, da cikakkiyar biyayya zuwa gare ka. In an ce albir shine nagarta kuma shine imani da Allah, cikakken imani, kamar yadda yace laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, har zuwa ƙarshe. Kaga nagarta shine imani da Allah da duk abin da ya shiga cikin imani da Allah. Bakar aya ta nawa kenan? Wannan 160 zai zama na 177. Allah ya maka albarka, zai zama 177 ne, ka gane. Allah ya maka albarka. So kaga albir shine cikakken imani ga Allah ko nagarta. Wattaqwa kuma Allah a cikin tafiyar tamun nan ka ba mu takawa kuma ita ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. In yace kayi, in yace ka bari. Shi yasa yake cewa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, sai ce walakinnal birra kuma mani taka. Anan kuma sai ce ita albir da shine takawa din. Magana sai Qur'ani. Albir ita ce a takawa. In an kira su duka biyu a wuri daya, to kowanne ma'anarsa daban-daban ne. Shi albir a nan tunda duka biyu sun zo shine cikakken imaninka da Allah. Attaqwa kuma shine biyayyarka a cikin imanin. Amma aka kira albir babu takawa, to takawa ta shiga ciki. In an kira takawa ko ba kira albir ba a wurin, to bir ya shiga cikin takawa. Abinda ake cewa wai dan juma ne da dan jummai, ba ka raba su. Don haka walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha. Wannan zai zama wace sura? Bakara ko aya ta nawa ita? 188. No, zai zama da tara, zai zama 180. Sai ka kara ga baya dai a gaba, 189 zai zama ko? Na'am. Don haka Allah a cikin tafiyar nan ka ba mu taqwa da kuma nagarta.
shi yasa za mu yi tafiya kullum a cikin tafiya mu rika roƙon Allah dacewa, saboda canja wuri yana iya sa wani ya barar da imaninsa. Wa min al'amali ya Allah ka sa mu dace da aiki matar ba abin da kake yarda da shi. Allah ka ba mu ikon yin aiki da kake yarda da shi a wannan tafiya. Allah ka ba mu ikon yi. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, ya Allah ta'ala ka sauke mana wannan tafiyar. Kaga ka roki imani da yardar Allah, dan me akwai jama'ar da in suna garin su suna takaita sabon Allah, daga ya fita a garin ko a kasar kuma sai ya zama dan duniya, shine shaye-shaye, shine mu'amala da matan banza. Mutane da dama suna da irin wannan sifa din. Shi yasa in za ka yi tafiyar sai ka roki Allah, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa, dan Allah ya kare ka me daga tarkon shedan idan kai tafiya. Wa min al'amali ma tarda, da aikin da ka yadda da shi gare mu, kada a yi me, kada a garin ku kana kokarin ibada kai tafiya kuma ka zama dan duniya. Allahumma hawwin alaina safarana hadha, Allah ka sauwake mana wannan tafiyar tamu. Ita tafiya baka gane wahalan nassosin tafiya sai ka duba yadda magabatan mu suka yi tafiya. Da Allah ka kaddara duniya yanzu a komar da ita babu keke, babu mashin, babu mota, babu jirgin sama, mu koma tafiya da doki da jaki da raƙumi da kuma tafiya da kafa. Saboda fa da ana tafiya aikin haji mutum 2000 a cikin tafiyar su gabaki daya, jaki da raƙumi da doki ba su wuce 20 ba, mata da yara ake dorawa.